hannun wannan shehi mai girma wato maulanmu Sheikh Abdul Shakur, wanda wannan babba hadara ce wadda take asalinta shine Maulana Shehu Aliyu Al-Harazimi wadda take cike da matasa da dattawa wanda suka yarda Annabi Muhammad ya fi kowa. Wannan shine daman matafiyar maulanmu Shehu Ibrahim. Akan haka muke, akan haka za mu tabbata ba don siyasa ba, sai don haka daman muke. Saboda abin mamaki da rena hadara ta Annabi Muhammadu, harkar manzon Allah ma kaf yanzu an ɗauke ta an siyasantar da ita, siyasa kuma ba irin wadda ake so a yi don cimma wani nasara ba. A'a, siyasa ta cimma burin mai faɗar saboda rashin ganin girman manzon Allah. Sanin kowa ne abubuwa sun faru da yawa, amma duka suna manzila, suna masauki ne na ƙila wakala. Amma wannan abubuwa da ake gani a hannunmu, kowa ya san tabbas ne abinda Faransa ta yi da 'yan ƙasarta da shugaban ƙasar jagoranta suka yi girmamawa ga wannan hadara mai girma ta Allah, hadara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dala 'yan uwa a yi ladabi, wanda a yi ladabi da Allah. A saka a cikin abu ba sai a ƙona ci. Sallallahu alaihi wasallam duk halitta ta sani har kafiran da suke inkarinsa. Shi bai yi komai ba sai amfanar da halittar Allah. Sai sa alfazazi a ishiriniya ya ce, jaza'u mu'i'ihi harirun wajen natul. Sakamakon wanda ya bi manzon Allah shine zai shiga aljanna kuma ya sa tufafin alhariri. Sai ya ce fada'a ka rabu da ƙaulu zancen masu cewa asabar ku jinnatun, wai aljanu ne suka shafi manzon Allah. Ba ma huwa annabi ba kuma bane illa min jahannama jinnatun, ba ce garkuwa ce ga wutar jahannama. Sai maulanmu Shehu Ibrahim yake cewa wa akramahul maula adalla karamatin wa kasafahu man zalika la yaqulu. Allah al-Maula ya girmama manzon Allah matuƙar girmamawa, sannan ya keɓance Annabi Muhammad dan ya zama mai amfanar da halitta ka. Sai sa bai taɓa yin mummunar addu'a ga wani ba, saboda wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. A nan ne malamai suka tattauna Annabi rahama ne lil alamin ga dukkanin talikai gaba ɗaya, lil mu'minina bil hidayati, للمنافقين بالأمر من القتل للكافرين بتأكير العذاب. sai sa a wannan gabar muna da gyara a cikin tsarin sha'irai. Idan aka ce wa annabi majajjawar annoba ko maƙiya Allah ba annabi ba ne, kafiri da munafiki maƙiyin Allah ne. Ga malamai wanda yake sai ga karatu ya je duba kitabun shifa fi ta'rifi huquqil mustafa. Annabi Muhammadu rahama ne ga mu'minai saboda shiriyar da ta same su. Munafiki shi kuma ba mu'mini bane kuma ba kafiri bane kai tsaye. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza kalau ila shayatin qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Shi yana tsakiya. To munafikin nan ma annabi Muhammad rahama ne gare shi bil amali min al-qatl saboda ya amintar da shi ba a kashe shi ba. Kafirai kuma annabi Muhammad rahama ne gare su bisa akiril azabi, domin lokacin da suka karyata shi ba a saukan musu da azaba ba saboda annabi Muhammad. To wanda duk halitta ta tabbatar da haka, har kafiran da suka yi zamani da shi, yau an samu la'anannu makiya Allah suna zana mummunar siffa suna cewa Muhammadu Rasulullahi. Idan kishin annabi mutum yake, ba a naƙila wa ƙada za ka fito zanga-zanga ba in zanga-zanga daidai ce a addini. A wannan wanda ya tabbata babu ƙarya tabbatacce ne, ƙasar da ake ganin ba sa ganin girman annabi Muhammadin ma sun fito sun yi zanga-zanga kuma sun zagi wanda suka yi abin sun yi la'anta.
yau ina kai da kake cikin Kano kace ana batanci ga manzon Allah kana maganganun banza da kisoshin banza da karyar banza to mu mun tabbatar wannan an yi dan haka hadara ta wannan shehi mai girma ta ce tana kiran dukkanin yan faila su zo yau mu haɗa a nan domin me domin mu nuna tsantsar tsabar saborin kishin mu da gayyan halittar Allah kaf annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa karantarwar jagoran mu Maulan mu Shehu Ibrahim Inyas wanda ya ce imami rasulullahi la atakallafu dalili kitaballahi wal baiti jibrati jagora na annabi Muhammad kishin taba juya masa baya ba dalili na kuma kitaballahi littafin da annabi Muhammad ya zo da shi shine alqur'ani dan haka a yau da ikon Allah da damarsa da izininsa da kuma bayyana soyayyar manzon Allah a girjinmu yanzu za a tashi ɗan uwa cikin surar Shehu Ibrahim da take jikinsu ma'ana a jikin rigunarsu don a nuna wa duniya muna nan cikin alkawarin da muka yi na Shehu za mu so annabi Muhammadu iyaran za mu ƙona wannan don kishinmu ga annabi Muhammadu na gaskiya ba na siyasa ba a ƙarƙashin jagorancin wannan babban shehi wani mu a shehi Abdushakur wani baiti ne na shau ya zo wanda yake magana akan wannan la'anan nan shehu ya ce gabiyo jahulun ƙasidin gairu musulun yukan zibɗa alhashi